I'm so sorry baby. Kin gane ba na kasan ne. Na shiga Dubai ne. To daga Dubai kuma sai na wuce nan Ingila mai dorawa. To? Ai na yi wa guzurin dorawa ma. Kace ka sha tafiye-tafiye. Na yi tafiya. Na yi wa ma guzurinta. Wani zuwa da nan an yi ruwan sama sosai. An yi ruwa. Wannan munafiki kamar mana gida munafiki banza munafikin wuri jakar magada Baya Najeriya. kin zauna kina ɓata lokacin ki yana har wani Dubai ke wannan ke kin ga yayi kalan Dubai wannan glass roba da yake irin sa ai dan kauye ne wannan wallahi da ku zo kun kira mu ni zan ci masa mutunci ma kafin ku ci masa